Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna godewa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na tibbul a'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umar Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranin Men Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano injiniya Abba Kabir tare da sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga wafiya muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare. Ai ni ban sani ba, anya zan iya zuwa gewayen nan makuwa domin jikina gaba ɗaya mace nake jin sa. Ai ranka ya daɗe, gewaya kamar ka je ta dan yanzu nan zaka warware. A kana nufin Rizoli Cafe kenan? Ashe ka gane. Haka yake. Assalamu alaikum. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Tashi lafiya. Rizoli Cafe. Da Rizoli Cafe nake samun kuzari, shi nake rikewa da jirgin da zari. To ai ku lalle gewaya ta samu. Ku tashi mu tafi gonan nan. Allah ya taimake ka. Bismillah. Sala ganda ba ta rike ni. Ga Rizoli Cafe manya kusha. Ga Rizoli Cafe yara kuma kusha. Shamaki. Yaya haka? Ni ne kamata yanzu ta da kuna aiki kuma sai ga kudu a zaune? Allah ya taimake ka, jikinmu ne duk yayi la'asar. Haba Shamaki. Ba nan. Zo karbi. To banda abun ku in go Shamaki. To ranka ya dade wannan me kenan? Wannan Rizoli Cafe kenan. Da kun sha wannan kofi ɗaiɗai to za ku samu kuzari da ƙarfin jiki sai aiki. Rizoli Cafe sirina ne na boye. Rizoli Cafe ku sha ku samu kuzari. Bani da kasala ganda ba ta. Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka. Baba dan Audu. Ba koshi bane kake kwashe wa yara abinci? Ai ka san aikin ne na kula gidan masu kuɗi dandanan dama. Babu wani magana gidan masu kuɗi. Wannan sinadarin da aka yi girkin da shi ne kawai. Dan kadi wannan wani irin sinadarin girki ne haka? Dahir kori shine sirrin girkin kowace 'ya mace da ta san kanta.
Dahir Kori shine ɗanɗan da yake gyara girki ba yawan kuɗin da aka kashe masa ba. Dahir Kori ma fi mishkila. Dahir Kori. Dahir Kori. Dahir Kori Shine sirrin girkin kowace ƴa mace. Shine sirrin girki a gidana. Dahir Kori ma fi mishkila. Saye zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Kori. Dahir Kori nemi naki a yau. Ana samun shi a kantuna da kuma shaguna a ko'ina. Dahir Kori. Kun san me ma'ana daɗi? A irin wannan lokacin ka samu rufai da yogurt mai sanyi, musamman mai ɗanɗanon strawberry ko kuma mai ɗanɗanon coconut ko mai ɗanɗanon banana. Abin da ya fi komai daɗi ka samu damammiyar furar rufai da yogurt mai sanyi ka sha. Ko da kana cikin damuwa kuwa na san za ka manta da shi. Ƙarshen daɗi ki samu biredin rufaida da zazzafan shayin ki ko ki samu farfesun ki mai bala'in daɗi a gefe ko kuma ki samu kwanki ki lankwashe shi sai ki buga ki danna sai ki matsa sai ki kai baki. Bismillahir rahmanir rahim. Kowannen ku naji kalar santin da yayi akan kayan kamfanin Rufaida, amma kun manta da abu daya. Bature na cewa water is life, musamman ruwan sha na kamfanin Rufaida mai sanyi da sanyaya. Muna da rasan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida. Bai daɗe da tafiya ba, yanzu nan ya je asibiti dubo abokin shi. Asibiti? Wannan asibiti? Na manta sunan asibitin, amma dai bari in kira shi in gani. Babu damuwa, kawai zan tafi, in ya zo ki ce mishi lalle mu haɗu, ko kuma bari zan kira shi in na je mota kawai yanzu. Lafiya kuwa Alhaji? A lafiya kalau.
babu komai. Babu komai. Kanwa Sumayya ko? Ko? Allah ya muku albarka. Sannu ko? Bari in dan baki dan abin hasafi ko? Ke ma ki dan abin nan. Ga wannan ko? Rike. Na gode Alhaji. Karbi mana. A'a ba shi kawai. Ke sha. Wace miki ana mai da hannun kyauta baya? Karbi kawai ta yawa to. Allah ya saka da alheri. Madalla sannan. Gode Alhaji, Allah ya saka da alheri. Ba damuwa. Ai tun da ke kanwar Sumayya ce, to ke ma kin zama 'yata. Shikenan ranka ya dade. Allah ya kai mu. His Highness go? Yes. Gobe muna da zama akan Sumayya. Ubangiji Allah ya taimake mu, kuma Allah ya kai mu lafiya. Bilal. Ranka daɗe. Menene ra'ayinka akan auren Sumayya? Allah bayani ban da wani ra'ayi saɓanin naka. Ra'ayinka nake tambaya, na ƙashin kanka. Ko kai ma kana ganin kamar na zubar da girmana ko na karya kimar darajar gidanmu idan dai na aure Sumayya kamar da duk 'yan uwana suke gani? A'a. Bilal, ka faɗa min gaskiya. Inda kai ne a matsayina za ka iya auren Sumayya? A'a. Sai dai na haɗa da matsayi da hali irin naka. Bilal. Ranka daɗe, ba zan ɓoye maka ba. Ɗazun nan kun keɓe da baban Sumayya. Kuna magana. I'm sorry. Gaskiya sai na ga bai dace ya zama sarkinka ba. Ka gani? Bambanci na da ku kenan. Ni idanuna ba sa nuna mun kowa sai Sumayya. Ban damu da waɗanda suke kewaye da ita ba. Bilal, yariyan nan ta shiga zuciyana, ta shiga raina. Kai in ma jarabawa ce a gare ni, then so be it, na haɗu da ita. Ubangiji Allah ya sa dangi da yan uwa su amince mana. Amin. Ni yanzu babban damuwa na shine amincewar Sumayya. In dai har ta karɓe ni, ta amince da ni, ta yadda da ni, shikenan. Zan saita makaman yaƙi na akan takarun hana ruwa gudu tsakanina da yan uwana. Allah ya sa mu dace. Amin. To shi kenan, ka ce nan Alheri Motors ko? Insha Allahu da na gama abin da nake zan nemi gurin. To sai na zo. Na gode Alhaji. To, ikon Allah. Alhaji a gidana? An gaske a gidana? Da alama ba lafiya. Wato shi babu wannan daɗi da wannan ƙaddarar ɗan uwanka na ƙud da ƙud? A'a ba ɗan uwana ba ne, amma dai abokina ne na ƙud da ƙud. Sai dai halinmu ne ba ɗaya ba. Ai shi da kansa yake faɗin halinsa ba kyau. Kuma ya daɗe ina shuka tsiya. Da kansa ya faɗa maka haka? Yi wallahi, mutumin fa ba komai a fuskarsa sai na dama da tunanin mutuwa. Gaskiya ne. Ai hankalinsa ya dawo jikinsa yanzu. Amma baba wani mai mota ɗan uwanka ne? A'a. Dangi ne? Ko ɗaya. Waye shi? Kai. Ofisa ya haƙuri ba in dai ba tuhuma ta kake yi ba. Waɗannan tambayoyi haka sun isa. A'a. Babu wani tuhuma. Yanda na gansa ne da jerin motoci haka da kuma shiga ta alfarma da kuma yadda yake magana kamar ɗan shugaban ƙasa. Gaskiya ne. To ba sarake yau ɗan sarkin gabas ne wannan mai martaba marigayi mai martaba Abba Galadima. Abba Galadima? Na gode ƙwarai da gaske da ka sanar da ni da wuri wataƙila yau buri na zai cika. Wane irin buri kenan? Baba, wallahi tunda na fara aikin ɗan sanda nake neman in samu hanya na posting zuwa boda ko kuma CBN ko kuma NNPC. To ni dai ba ruwana. Ka neme shi tunda yanzu ai ga
dalili yayi kwan haɗu sai ka matsa kusa da shi kila ya taimaka maka. Dan Allah baba ka shige min gaba. Ta ina? Ba ga dalili ya haɗa ku ba? Kai kokari ya san ka. Allah ya ce da kai sai ya maka posting, a yi maka posting duk inda kake so. Wayanda suka bani labarinki sun yi miki kyakkyawan yabo. A ciki ya hadda maganar iliminki, wazanki da ƙwarewa a fanni daban-daban. First class ko? Wani course kika yi ne? Computer science. Computer science? Kice mu ne Microsoft. A'a, su Bill Gates ne Microsoft. A cikin yaban da suka yi miki sun yi min magana akan fannin karatun Kur'ani ma ba abin mu bai ba. Don munafunci hau wani clip suka dauka na kira'aki suka yi playing mani. Na ji zazzaƙan muryarki mai tausasa zuciya. A'a, murya kamar mai mura? Sannan sun gaya min cewa idan na zo gurinki ba lallai in samu nasara ba, saboda a baya akwai mutane wanda suka zo ba su samu abin da suke so ba. Bincike ne ke korarsu. Idan na yi bincike akan halinsu sai in ga bai mun ba. Gaskiya bana compromise wajen zaben miji. Na fi son na zaɓi mijin da hankali na ya kwanta da shi, wanda mutane suka shaide shi. Halinsa na gari. Halinsa na ɓoye kuma Allah ne masani. Fa'iza azamta, fatawakkal alallah. Ya kamata a ce kin fara bincike a kaina. Ba nawa ya dace a ce ki fare mun tambayoyi ni kuma ina amsa miki. Malam Kabiru ya gama amsa duk wani tambayoyi a kanka. Ya ara bakinka ya cin maka albasa. Ba lalle bane a ce Malam Kabiru ya san abin da ke cikin zuciyata. Haka ne. Zan maka tambayoyin a hankali insha Allah. Na san a cikin tambayoyin da zaki min definitely akwai tambayar cewa shin kana da sha'awar ƙara aure? Waye gaya maka? Ni wannan tambayar bata dame ni ba. To alhamdulillah dama ina da niyyar ƙarawa. Kin ga abiye daidai kenan. Allah? No. Na ga kin yi frowning da wasa nake. Wasa nake. Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mumbuman gamsu. Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Kamar kullun yau ma muna tare da shugaban Cibiyar Annur Islamic Medicine Ibrahim Suleiman. Cibiyar mu ta shahara wajen binciko ingantattun magunguna daga tsirrai da sake-saki domin maganin dukkanin wata larura da wata jinya da ke damun mutane ta yau da kullum. Wannan cibiya ta mu an santa da shahararren maganin da muke kira masturbation killing kit, wanda magani ne da ya samu lambobin yabo da dama daga sassan kasar nan da kuma sauran kasashen Afrika wajen magance dukkanin wata larura ta al'aura, kankancewar gaba, karancin ruwan mani, rashin aihuwa, low sperm count, low sperm motor rate, ko kuma matsala na yawan mantuwa ko ciwon kai wanda aka samu sakamakon aikata istimna'i. Muna ƙara sanar da mutane wannan cibiya ba iya matsala na istimna'i kawai take magancewa ba, tana magance matsala na jinnu ko matsala na sihiri ko matsala na ciwon hanta, hepatitis ko matsala na diabetes ko diabetes type 1 ko type 2 ko kuma matsala na ciwon koda. Duka ana samun magungunan waɗannan matsaloli a cibiyar Annur Islamic Medicine. Muna da ofisoshi da dama a ƙasashen Afrika da yawa, kamar ƙasar Ghana, ƙasar Kamaru, ƙasar Najeriya, ƙasar Niger da kuma albishir da muke yi wa jama'ar ƙasar Chadi. Duk mai buƙatar maganin mai na iya ɗaukar lambobin da muka saka ko kuma ya ziyarci ofisoshin da muke da su kamar birnin Kano, birnin Lagos, Abuja, Daura, Funtuwa, Jalingo da kuma birnin Yola. Sai kuma inda muke da ofis a nan Niamey, Gaya, Arlit, Difa, Doso da kuma birnin Maradi na jamhuriyar Niger. A birnin Ghana muna da nan ofis Accra, Kumasi, Tamale, sai kuma birnin Gaundare na kasar Kamaru. Mutanen da ke kasashen Europe da Asia mun hada muku masturbation cleanser na foda wanda zai iya tafiya safely har zuwa inda kuke da dar Allah subhanahu wataala. Abban Nabila. Ko kai ne ma nan? Gida. Abba Nabila garin? Wallahi gari. Ko na ga ka zauna a nan ne ka ci kamar wanda aka ba jira gari kai wani shiru.
wallahi abokina data ce ba sai ya sake ba babu abin da ake saya komai ya tsaya tak. To ya za a sai data ya za a yi su siya kuna musu tsada ya za a yi su sai data kuna musu tsada ba ku san application din da za ku sauke ku ga sayar da data akan farashi mai sauki ba. Yanzu ni da shi nake amfani wani application ne ingantacce call data plug wanda idan ka sauke shi akan wayarka za ka samu riba da yawa. Na farko za ka sai kati, na biyu ka sai data, na uku ka sai nepa bill, na hudu za ka biya DSTV ta nan. Sannan ni da na nuna maka idan ka rijista ina da percentage a ciki, ko kai yanzu idan na nuna maka kaje ka nuna jama'a kana da percentage a ciki. Okay, link ne ake tura ko downloading zan yi? Kana shiga Play Store zaka gan shi. Akwai shi a kowace waya kenan wannan kenan. Kwarai kuwa. Inda ka shiga Play Store. Ga masu amfani ko hada-hadar siye da siyarwa na data, ga masu siyan katin kiran waya a sauƙaƙe, za ku iya firintin kati ko data don siyarwa. Ku sauke manhajarmu wato application mai suna Cool Data Plug a kan wayoyinku. Cool Data Plug zai ba ku damar biyan kuɗin wuta, siyan katin satellite, duba rizal 'yan makaranta da dai sauransu. Idan ka sa mutum guda ya sauke manhajarmu wato Cool Data Plug a kan wayarsa, kuma yi amfani da shi, za ka samu kasanka. Cool Data Plug, rayuwa mai sauki. To amma tsaya, kana samun riba in ka sai da data? Mata na biyu. Da shi? Ƙarshen riba ke. Ƙwarai kuwa. Sunana Aliyu Haidar Abu Anwar, shugaban cibiyar ɗan Ghana Habalan Islamic Health Center daga jihar Ashanti da ke ƙasar Ghana. Wannan cibiya ta ɗan Ghana cibiya ce da take bincike a cikin littattafan magabata don gano ingantattun magunguna musamman waɗanda suka fito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata tsaya a nan ba wurin bincike cikin alkur'ani mai girma tare da wasu ayoyi waɗanda suka yi bayani akan yadda ake harhaɗa magunguna musamman abin da ya shafi matsalan ciwon koda, ciwon hanta, ciwon sanyi, farin sanyi, jan sanyi ko shuɗin sanyi ko baƙin sanyi, ko abin da ya shafi matsalar syphilis wanda yake rike bayan ɗan adam, ko abin da ya shafi wato matsalan gonorrhea, ko abin da ya shafi matsalan infection, ko abin da ya shafi matsalan ciwon aljannai, ko abin da ya shafi matsalan sihiri, ko matsalan maita, ko abin da ya shafi wato namijin dare wanda yake hana mata haihuwa da kuma wanda yake hana mata wato yin aure, ko abin da ya shafi matsalar low sperm daga ɗa namiji, ko abin da ya shafi wato matsalar hawan jini, ko matsalar ciwon sukari, ko abin da ya shafi wato matsalar gangar jikin ɗan adam gaba ɗaya da ruhin ɗan adam. Ko da baka san me yake damun ka ba, wannan cibiya tana dubawa ta gano wannan matsalar taka ta kuma baka magani a kanta. Wannan cibiya ta shigo cikin wato wannan ƙasa ta Najeriya, inda muka fi sansani a nan cikin garin Kano, titin Sabuwar Gandu wanda ya tafi ɗan Maliki saman benen Emirate Chemist, ko kuma birnin Kaduna inda muke a nan Kwanan Lami, tudun wada Kwanan Lami, Annur Plaza saman benen Annur Plaza, shago mai lamba 10. Ga waɗanda wato suke jihohin da ba mu da ofisoshi ko ƙasashen da wannan cibiya bata isa gare su ba, muna iya aika musu da saƙon magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya. Shararriyar makarantar nan wacce ta fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe wato Haruna English Academy sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJB diploma, NCE degree ko ma'aikata da 'yan kasuwa masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Suna da ƙwararrun malamai da kayan karatu na zamani. Za ku iya yin rajista ne kaɗai a makarantar Haruna English Academy kusa da makarantar CAS a kan titin Airport Road Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Sannan suna yin NCE program. Ga waɗanda suke son karanta littafi kuma su nemi littattafan Haruna suna nan a kasuwa. Domin ƙarin bayani a kira 0800-36-28-08-70 wato 0800-36-28-08-70. Ikon Allah. Rabi? Rabi ashe idan na sake neman
gudunmuwarka ashe za ka zo. Allahu akbar. Ashe dai ban yi zaɓen tumin dare ba. Wallahi ko da aka ce in faɗi sunan wani wanda za a je a haɗa magaya masa halin da nake ciki, na duba kaf a cikin irin mutanen da na zalunta, na rasa wanda zan faɗi. Na ji kai ne ka zo min a zuciya, kamar ba zan ambaci sunanka ba, amma haka na gaya masu, sai musu kwatancen inda kake gashi ko ana gaya maka Raba ka zo. To wai ni suwaye suka yi maka wannan ta'adin dan Audu? Sai in charge ne. In charge? Na gidan yari. To akan me? Kawai dai akan abin da ka sani ne. Batun zaman ku na gidan yari ko? Haba. Kai ma dan Audu sai da nayi ta baka shawara. Ka zauna da mutanen nan lafiya, ka daina wulakanta su. Audu kaga irin abin da ka ji. Rabu komai fa ya wuce ni a wajena. Wallahi komai ya wuce. Wannan bawan Allah. Rabu kai kare masa godiya. Rabu ko bayan raina mutumin kirki ne. Allah ya saka da alheri ranka ne. Allah ya saka. Bawan Allah nan baya ga taimako na kuɗi da ya bani, ni dai ba a taɓa zaunar da ni an yi min nasiha mai ratsa jikina ba. Wallahi sakamakon nasiha da ya min, Raba na tuba na yi nadama. Kwatsam sai kuma wannan ibtila'in ya faɗa mu. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Doctor. Yes sir. Ba sa bane, ranka da ɗaya kenan. Galadima, jinin sarauta, ɗan gidan sarkin gabas. Okay. Please za mu iya maganar jinyin bawa Allah nan? Kai kuma idan dai ba aikinka za ka yi anan ba, za ka iya fita waje. Zan iya ranka dai. So, doctor, za ku iya mai aiki a nan ko kuma za mu kai shi wani wuri? Ranka ya daɗe, babu abin da zai gagara. Karaya ce da kuma tsagewar kashi, sai kumburin jiki wanda a halin yanzu jikin ma ya riga ya sani. Bilal. Ranka ya daɗe. A kai shi babban asibitin kawai. Don sir. Ɗaya daga cikin one of the best orthopedic hospitals da muke da su a nan. An gama. An ji ranka daɗewa, tunda dai sun ce za su iya. Ni a banna nan ɗin ma su duba. Ƙwarai kuwa, ranka ya daɗe. Saboda ka san sha'ani na karaya. Idan aka ce za a yi ta jigila da shi zai iya zama wata matsala. Ni ina ga tun da su wannan asibitin suna da ƙwararrun likitoci da za su iya ba shi kulawa. Kai dai ina ga a bar shi a nan. Babu komai, Allah ya taimake ka. Bilal, a faɗa abin da za a yi sai a bayar. Sannan kuma sai ka ba Baba Rabi abin da zai kula da shi. Ranka daɗe, ai duk wannan insha Allah za a yi. Ba sai ka wahalar da kanka ba. Ina godiya ranka daɗe. Ai ni ma ba akwai kuɗin da ka bani suna nan ban taɓa su ba. Ba sai ka sake fitar da wasu kuɗin ba. Babu damuwa. Ba wani abu bane. Tunda dama na yi niyya ba abu bane wanda zai gagara. Gaskiya. Sannan kuma gani ne ya cancanta in taimaka. Me amfanin dukiyar ba za ka taimake mutane ba. Allahu akbar. Allah ya baka lafiya. Amin. Ranka daɗe, godiya muke. Allah ya saka da alheri. Godiya nake ranka daɗe. Kargayan nan fa kamar yana nema fa yana mana hankali.
Allah ya tsare hanya. Amin amin. A'a, mutanen ka ce kun daɗe kuna jira. Kamar yadda kuka daɗe kuna zance ba? Wace irin jimawa kenan? Gabatarwa ce fa kawai. Wai yanzu kina nufin duk daɗe wannan da aka yi ki ce duk a gabatarwa? To gaskiya in dai haka ne daga yau mun daina jira. Ba za mu ƙara jira ba gaskiya. Ni fa ban ajiye ku ba. Magana ta gaskiya tun da kuka rako ni kuka ga na shiga ya kamata kowa ya kama gabansa. Ai ni ba yaro bane, ai na san gida. Kebi, see this guy oh. Yana so ya ɗigu ƙasa ya watsa mana kawai a ido. Kwantar da hankalinka. Ai ni na haɗa ko? Idan kuma aka yi wasa da ni sai in raba. Gaskiya ne. Kai ka haɗa ladan kuma sannan kai za ka zubar. To ga neman hanya ka samu lada kuma ka zubar. From hero to zero kenan. To shi kenan da yanzu dai ina aka tsaya, ina aka kwana. Kun ga tafiya na ni ba zan je yadda aka yi nan ba. Ko? Guys, mu je. Wato tun da nake ba taɓa ci min mutunci an faɗa min wato baƙaƙen maganganu domin har zubar da hawa ne akan wannan maganan da yaron ya zo ya gaya min yau. Zubar da hawaye? Alai Sani? Ai yadda muke da kai, duk abin da Aliyu ya yi maka bai kamata a ce ka yi fushi ba. Saboda kai shaida ne ka san ba shi da lafiya. Rashin lafiyar tasa ya taɓa faɗa maka irin wa'annan maganganun? Kai idan da gaske ne ba shi da lafiya me yasa kai yake raga maka? To Sani ina so ka san ni kaina Aliyu bai raga min ba. Don yanzu haka da ka gani ciwon zuciya nake saboda maganar da ya faɗa min. Yanzu fa har da kiran Zahara yata yar shaye-shaye mahaukaciya. Don kawai na ce da Aliyu ya je ya ganta su yi magana. Wai Aliyu ne wai zai ce wai da wata wai yar shaye-shaye mahaukaciya. Alai Sani, don Allah don annabi mu bar maganan nan. Saboda ka kira ni na zo na amsa kira kuma ga ni a gabanka mun tattauna duk abin da ya kamata mu tattauna to sai a yi haƙuri kuma a manta da duk abin da ya faru tunda ka riga ka san wane ne Aliyu. Ko ba haka ba? Haka ne. Yawa kaga ga mahaifin Sumayya nan ma ya doso nan. Ba na so ya zo ya ga ranmu a ɓace wanda mu kasance cikin walwala. Mahaifin Sumayya fa na ji ka ce. Ƙwarai kuwa. Me ya kawo shi nan? Alai dan gaske idan kai kana haɗa inuwa da matsiyata ni ba haka nake ba. Alai Sani har yanzu wannan halayen naka suna nan? Shin da arziki da rashin arziki na waye ne? Eh? Ya kamata ka zama neutral ai, bari in je in same shi. To Lukman, ya kaga Siyama, ina fatan dai ta yi maka ko? A wajen mutum mai son ai aure a wuce gurin ta yi. Ta yi? Tunda kaji ya faɗa ƙasa-ƙasa ya ce ta yi, to ba ta yi ba kenan. Ta yi mana ai ka san ba zan auri wacce ba ta yi ba. Sai dai gaskiya ba 100%. Let's say dai zan iya ba ta third choice. Ta uku kuma? Of course yes. Idan zan ba wa Sumayya 90%, ba wa Ummi 70, to ita Siyama 50% zan ba ta gaskiya. Imagine, grade C fa kenan kace? Yeah, of course from grade C ai ana iya matsawa a dawo grade A ma. So idan dadin zama yayi, halayya ita take reflecting a jikin mutum har ka ji cewa kana santa. So from grade C din za ta iya da B, daga B ma har ta zama A. Amma Lukman na rasa wace irin mace kake so a rayuwarka. Siyaman nan appearance ɗinta yayi normal 100%, ga ilimi, ga tarbiyya, ga hankali da sanin ya kamata. Wace irin mace kake so? Yadda ka yi zuciyarka take assessing ɗinta, wataƙil ni ba haka zuciyata take kallanta ba. To shikenan, ni dai ni na ga Siyama kuma ta yi min, shi yasa na kwaɗai ta maka ita. Idan ba ta yi maka ba,
kawai ka gaya mun ba ta yi maka ba shikenan in same ta in gaya mata kawai a bari magana. Ha ai tun farko na ce ma yarinyar nan ta yi kuma da izinin ubangiji zan auri Siyama. Da yanzu ma zancen da nake ma insha Allah iyayena zan sanar ai kokari a samu aje ai magana ya zama official magana ne. Gaskiya ne. Haka ne. To in dai ku haka ne to insha Allah mun gode wa Allah tunda yanzu mun samu wacce za ta maye gurbin Ummi da Sumayya. To alhamdulillah Allah ya tabbatar mana da alheri. Sumayya ba ta da madadi. Ka ji fa abin da yake faɗa fa. Ka bar shi dai kanka tayar da tsohuwa hauka. To Allah ya tabbatar mana da alheri. Alhamdulillah yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki. Cibiyar Alhikima cibiya ce da ta shahara a faɗin duniya wajen ba wa al'umma magani kuma su samu sauƙi akan cututtukansu da izinin Ubangiji. Wannan cibiya ta Alhikima tana da babban ofis ɗinta a jihar Kano a nan Zoo Road Amana Plaza kusa da Shoprite ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union. A birnin Maiduguri inda muke a Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Iyafot Junction ko a birnin Damaturu na jihar Yobe inda muke a nan Nayinawa Bypass titin Ali Marami kusa da kasuwar dare, a birnin Jos inda muke a Katako Junction a nan Rabbunallahu Plaza, jihar Adamawa inda muke a Jimeta a Jambutu Bypass kusa da Endrop, Katsina inda muke a sabon titin Kwado kusa da Daular Kaji, Sokoto inda muke a Faɓan Idi Kofar Gabas, Zamfara cikin garin Gusau inda muke unguwar Gwaza kusa da Police Station, birnin Kebbi inda muke a nan unguwar Sarkin Zamarmawa kusa da gidan man Rano, a jihar Kaduna muna nan a Tudun Wada kusa da kasuwar Bacci. Cibiyar mu ta Alhikima tana da rassa a jamhuriyar Nijar inda muke a nan birnin Yamai unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, a birnin Maradi inda muke a layin Kamfala saman benen Tasi'u Kwamma, ko a birnin Tawa Lele birnin Adar inda muke Sabon Gari bayan tasha a bakin Fabe kusa da masu gasa kaji, a garin da Magaram inda muke a nan Share Zamna kusa da wajen Alhaji Mamman Mai Zare, ko a birnin Difa da jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alhikima cibiya ce da take da manyan rassa a duniya inda in kuka tuntuɓi lambobin wayar mu za mu gaya muku inda muke ko kuma ma mu aika muku maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum. Suna na Gamu, ma'ana kanan Hassan da Husaini. Dan Barna shi ma in kiyata ne. Rahama ta Ubangiji ce ta sa muka gaji wannan magani na HIV karkashin kakanmu sarkin aska Abdallah wanda ke garin Katsina a halin yanzu. Maganin HIV ya tara kamanni, sannan maganin HIV suna ya tara, amma duka aikinsa ya bambanta. Mutum ba zai sani ba har sai ya karɓe shi. Akwai masu magani, akwai 'yan magani, har ma daga cikin 'yan maganin ne wasu sukan amfani da lokaci ƙalilan sukan ƙayyade wa mutum mai cutar HIV suna cewa wai har ma zai warke. Su kuma masu cutar sun sa hanzari da sauri a zuciyarsu ganin sun warke. Wasu 'yan maganin suna amfani da wannan kemikal ɗin ne wajen baiwa mara lafiya mai cutar HIV, yana amfani da shi. Wasu suna amfani da na ruwansa, wasu kuma suna amfani da na garinsa ne. Amfanin wannan kemikal ɗin a jikin mutum, in har suka bai mutum, in ya je asibiti a ranar likita ya auna ba zai ga cutar ba, bayan kwana biyu yana komawa kuma zai same ta, kuma laulayin da take sashi da kwantarwa da take sashi a jikinsa ba fa za ta daina ba. To maganin mu duka ba irinsa bane ba. Idan muka baka maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, cikin yardar Allah har ka ƙara rayuwarka ba ka ƙara zuwa a gwada a ganta ba, ko ka ƙara ganin ta kwantar da kai, ko kuma hasali ma a ce an ganta a jikinka. Cikin hukuncin Allah tuntuni maganin yake kore cutar daga jikin mutum ta ƙone ta zama tarihi. Yadda Allah Ubangiji ya yarda da wannan maganin wajen cutar sikila yake aiki a jikin mai ita, in har mai cutar ya yi amfani da shi zai sha mamaki, domin namiji ko mace, yaro ko babba ko ma'aurata waɗanda suke ɗauke da cutar
kuma suke gudun haifar yaro mai ita. Allah cikin ikonsa suka yi amfani da shi baya barin cutar ta yi nasara a jikinsu. Cikin hanzari maganin yake latsa jininsu, cutar sikila ta kone daga cikinsa da yardar Allah. Naira 5,000 ne kacal abin sadaka nasa. Yallaɓai, me kake kokarin yi ne? Wallahi waya ta ce cajin ya kasa kuma nake ta kokarin in sa caji amma na ga abin yaƙi ko caji ta lalace ne? To ai wannan abu mai sauki ne. Kin yi gaskiya. Kin ga cajin AMG har ta kusa cika wayar? Kwarai da gaske, domin idan ina buƙatar kayan waya daban-daban AMG Global kawai nake zuwa. Ya dai? Ina ta kira ga tun ɗazu ka toshe kunnenka da earpiece baka ji na. Wallahi wani earpiece na samu mai inganci. AMG Global Technology Nigeria Limited. Mai suna AMG Snake. AMG Snake? Yes, yayi. Lallai kayan wayan AMG Global ingantattu ne. Wow! Power bank mai kan caji daban-daban haka? Kin ga yanzu sai ki bar min nawa power bank ya zauna lafiya. To bayan haka kuma ga ƙarin case ma. Wannan tagomashi haka? Hakika zuwa shagon AMG Global ya gama biya min dukkanin wata bukatata. AMG Global suna da rassa daban-daban a cikin birnin Kano. Akwai AMG Global da ke shop 42, 45 gidan Ibrahim Mijinyawa, Beirut Road da ke garin Kano. Akwai kuma na mai karami plaza, Abuja Line, Major Street cikin garin Kano. Sannan na head office ɗinsu da ke 65 gidan Baba na Bego, Bello Road Bata da ke birnin Kano. A waɗannan shagunan nasu baki ɗaya za ku iya samun cajojin waya kala-kala, power bank, data cable, da earpiece na kowace irin waya da duk abin da ya ganganci waya ma za ku iya samu a waɗannan shaguna. Kamfanin AMG Global Technology Nigeria Limited kana iya yin oda a duk inda kake kayan ka su ishe ka ba tare da bata lokaci ba. Muna maraba da masu siyan ɗaiɗai ko sari. AMG Global Technology Nigeria Limited abokan hurɗar mu abun alfaharin mu. Hakika na yarda da ingancin kayan AMG Global domin ba su da na biyu. AMG Global Technology Nigeria Limited. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Shin ya kullum nake ganin baka da aiki sai shan magunguna? Wata cibiya ce wadda ta yi daban, ta zama daban da sauran dukkanin cibiyoyin masu sai da magani. Na san yaya kana amfani da hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ake cewa imaninka ba zai cika ba har sai ka so wa dan uwanka abin da ka so wa kanka. Ta yaya za ka yi mana bayanin wannan cibiyar da irin magungunan da take bayarwa kamar na istimina'i wanda suke haifar da matsaloli? Ga yanzu haka bincike nake akan waɗannan abubuwan. Zo ka zauna ka gani. Ka ga nan? Na'a. Kwakwalwar mutum ce ta fara tabuwa wanda hakan ke haifar da yawan mantuwa. Gaskiya ne. Nan kuma zuciya ce take bugawa sosai fiye da yadda aikin ta yake yi. Nan kuma kaga kasala ce ta yiwa. Gaskiya ne. Inda ko kwakwaran miƙewa ba a iya yi. Gaskiya. Shi yake janyo kankancewan gaba. Gaskiya ne. Da kuma saurin inzali. Gaskiya ne. Ku bani hankulanku. Ina sane da dukkan irin maganganun da kuke yi akan wannan cibiya mai albarka. Ita kaɗai ce cibiyar da ta amince bisa yarjejeniya ta ba da maganin cutar HIV a ba da rabin kuɗi idan an sha an warke sai a biya su rabin kuɗi saboda yadda da suka yi da ingancin maganinsu. Mun kware wajen yin bincike wajen bambance cibiyarmu da sauran cibiyoyi ta hanyar ƙwararrun ma'aikatanmu masu gwaji da bincike su gane abin da ke damunka kafin a baka magani. Babban ofishinmu da ke jihar Kano kan titin Zurot kusa da Dangi kusa da Unity Bank SKY Plaza shago mai lamba 53. A Kaduna garin gwamna kuma muna Ahmadu Bello Mangal Plaza shago mai lamba L99. Muna tura sakonninmu a duk inda mutum yake a faɗin duniya isa hannunsa cikin aminci. A cikin garin Sokoto za a same mu a Argungu Plaza daidai gidan man Ada kusa da gidan man AA Rano. Ina mutanen Sokoto albishir za mu zo mu gudanar da aikin magani ranar 29 ga watan 9 ranar da zai kama a ranar Juma'a. Za mu yi kwana ɗaiɗai sati guda muna ba da taimakon magani da izinin Allah cikin garin Sokoto. A Maiduguri za ku same mu a Gwange Junction Makabarta Marhaba Plaza saman Bene shago mai lamba 2. A Taraba Jalingo za ku same mu a FMC Junction Bardewe AU Faruk Boutique saman Bene. A ƙasar Nijar muna Maradi yamma da masallacin Jingile Benen Janu Farmasir Gobir saman Bene. To na kira ka ne in gaya maka ko da wa ya zo kar ka sake ka bashi auren Sumayya so nake na ga gudun ruwansa. Haba Alhaji ai kai ka sani duk duniya
babu wani wanda Aliyu zai taso a gaba ya zo min in dai ba akan wakilcinka ba. Ka san ba zan saurare su ba. Ha ba Alhaji kamar yara ƙanana. To alhamdulillah. Wani abun ya taso ne? Alhamdulillah. Wai waye ne wannan da yake bin Sumayya har ya ɗaga hankalin Aliyu haka? Ta. Wato Alhaji abin ne daban al'ajabi daban mamaki. Ha. Al'ajabi da mamaki? Sai ka ce ba mutum ne yake bibiyar ta ba? Mutum ne kuma ɗan mutane. Kai ƙarshe ma dai in ce maka ɗan sarki ne jikan sarki. Ban gane ba. Wato wanda yake son Sumayya kuma yake ta kai kawo, wanda yake ta aiko da saƙonni yana ruɗa mana Sumayyan da Aliyu ba wani bane sai ɗan marigayi sarkin gabas, Alhaji Abba Galadima. Abba Galadima? Ɗan sarkin gabas marigayi? Kana nufin ƙanin sarkin gabas na yanzu? Ƙwarai kuwa. Shi na san shi. 'Ya'yan sarkin gabas maza biyu ne tak. Daga sarki sai kuma ƙaninsa Abba, wanda takwara ne ga babansa da kuma kakansa na biyu. Shi ke juya duk harkokin kasuwancinsu a duniya. Shi kowan yana fama da mulki. To Alhaji ka ce mun kai ka san su sosai. Ba ɗan kasuwan da bai san su ba a ƙasan nan kakaf. Abba Galadima shi yake son Sumayya? To, in dai da gaske yake to shi ɗin ne. Ai ina mai tabbatar maka da cewa da gaske yake, saboda gidansu akwai gaskiya akwai amana. In har ya fito ya ce yana son ta da aure to da gaske yake yi, a bashi kawai. Subhanallah. To amma Alhaji me yasa naga ka dan shiga kamar damuwa? Abin da nake so ka sani Alhaji, tsakaninmu da kai akai amana, akwai alkawari, babu wani abu da zai faru a warware baikon nan. Ko ɗazu ya zo gidan nan don tare muka fita raka ni muka je asibiti na duba abokina ɗan Audu, kuma na faɗa masa an yi ma Sumayya baiko da babban murya. Na tabbatar masa da Sumayya ba wanda take da buƙatar ta rayuwa da shi da ya wuce Aliyu. Don haka kuma ba wani abu da zai tada wannan alkawari. Kawai ya je ya. Alhaji kan mi wani jayya. Tsaya mana. Kar ka sake ka hana Sumayya magana da su. Ka bar su yi magana da ita. Iya? Ƙwarai. To, Alhaji, akwai baiko fa a kanta da Aliyu. Duk da haka. Duk da hakan, kada ka hana su magana da ita. Ni fa gaskiya a yanayin yadda na ga ginin gidan nan ba na mai mata ɗaya ba ne ba. Akwai yiwuwar nan gaba za a iya ƙarawa. Na ga gida fat biyu, sannan ma mai mata ɗaya za ta da kicin biyu. Suleiman kenan baka da dama. Ka ganka? Kai za ka amsa wannan tambayar. Kin ga dan Allah kwantar da hankalinki. Manta da abin da Suleiman yake faɗa. Ai kitchen biyu is normal. Kin gane? Ɗaya na gargajiya, ɗaya kuma na zamani. To ba na so. A rushe ɗaya a bar ɗaya. A'a. Ki bari kawai. Ke ki amfani da ɗaya ni sai in miki amfani da ɗaya. Ya to. Wallahi bai yadda ba sai dai a rushe guda ɗaya a bar ɗaya. Aminu alaikum salam. Assalamu alaikum. Ya Lukman. Ango da amarya ke. Barka dai. Barka da dawa. Ina gajiya. Wai ni saura kwana nawa ne? Na gaji, so nake na ga an daura auren nan ni kuma na miƙa. Saura wata ɗaya ne da kwana 6. Ka ce mai dai sura shekara ɗaya tunda ya gaji da gani na a gidan. A'a, ki mai da wukar. Ni fa ba waiki nake ba. So nake ki samu ki shiga daga ciki, kin san idan aka yi wa mace aure levels ya canja. Ko me ta yi dublin za a yi na lada. Aidir ya mutanen gida. Wallahi lafiyan su kalau. Sannu sannu. Allah ka gaishe su. To za su. To shikenan. Nagode. Yawa to sai na fito.
Allah sarki Lukman, da mu sarkin haƙuri, shi dai ba ruwansa. Kullum farin cikinsa ƙaruwa yake yi. Ai haka ake so. Me za a yi da bakin ciki? Ai bakin ciki bai yi ba. Haka ne gaskiya. Aliyu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu ne to me ke yi a nan? Ga motarsa ba. Anya kwa ma iya fita? Fa. kasa karasuwa kusa da umma. Akan ki kowa ya juya min baya Sumayya. Mahaifina har cewa yayi na je na aura kaina idan na isa. Kowa na mini kallon mahaukaci dan kawai ina son ki. Hatta mutanen unguwarku suna jira sun sa ido su ga ta inda zan bullo su maida. Ba sa so na zo kusa da ke Sumayya. Yanzu ba zan iya zuwa gidanku ba sai na ɓadda sau na lallaba na shigo saboda kan mutanen unguwa sai mun iyo. Laifina kawai saboda ina son ki, ina so na mallake ki Sumayya. Aliyu ina motarka? Da kafa na zo saboda kada su ga mota na su gane ni ne. Yanzu Aliyu kai ne da hawaye a idanka? Ban taba zamanin akwai da zan zubar da hawaye akan wani ba. Aliyu. Yes. Me kake so yanzu? Ina so na san matsayina kuma na san matsayin wancan banzan da ya kutso kai cikin gidana. Matsayinka har yanzu bai canza ba domin da kai aka yi wa Sumayya baiko. Kuma kai za ta aura, amma fa dole sai ka yi biyayya ga dukkan abin da mahaifinka ya umarce ka da shi. Idan kuma ban yi ba fa? Sai abin da shi ya yi, domin a yanzu ya fi mu iko da kai. Aliyu, har yanzu ban amincewa kowa ba. Kai nake jira, kai nake so, kuma kai nake son na aura. Kar kai gaban kanka. Ka bi abin da baba ya ce, insha Allah za ka je ka dawo ka same ni. Sumayya. Na'am. Kin tuna me na faɗa miki a waya? Na tuna. Me na ce? Ka ce yau za a ɗaura mana aure, amma ai yau ta wuce. Yau ta wuce, amma idan har muka rayu zuwa gobe, babu abin da zai hana ɗaura auren nan. A yau na yi iyaka bakin ƙwari na an ga na samu wakilci, amma mutanen da nema duk sun ki amincewa, saboda suna ganin girman mahaifina. A gobe zan zo da waɗanda ba su ma san shi ba, balle har su yi masa kara. Aliyu. Ke, dawo karki bi shi. Umma, akwai ranar da zan rage hannun Sumayya na hana ta bin duk wanda nake so. Amma ban da ke Umma, ba zan taɓa hana Sumayya zuwa gurin ki ba. Idan har abin da ne miki ne yasa kika janye Sumayya daga gare ni, ina mai baki haƙuri Umma. Ke ce mutum na uku da na taɓa bawa haƙuri a rayuwata. Daga mahaifina, sai mahaifiyata, sai kuma ke. Don haka ki karɓi haƙurin, don ba kullum yake samuwa daga wajena ba. Na karɓa Aliyu, na haƙura. Haka so yake ɗiba, ya mai da kai bawa, matsayinka bai duba, balle ya san kai waye. Isa ka kai jinya, ka sauka kan hanya, ka manta alƙarya, ka yo kalar wawaye. A Labarina soyayya ta mini garkuwa, a
Sassauci Islamic medicine, the number one in the world about true treatment, HIV and masturbation. Wannan haka yake. Mun yi fice wurin bada maganin HIV da kuma istimai. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 2 kacal a rabu da cutar bi iznillahi. Al'umma da yawa ba san menene istimna'i ba, ballantana san illolin da yake haifarwa a cikin ɗan adam. Istimna'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai bukata. Yana haifar da illoli da dama a jikin ɗan adam. Kankancewar gaba, saurin inzali ko fitar farin ruwa. Idan yayi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa, yana sa tabuwar kwakwalwa. Wannan shine maganinmu na istimna'i. Ana amfani da shi cikin sati 2 kacal a rabu da cutar bi iznillah. Babban ofis ɗinmu yana cikin garin Kano kan titin Zuro daidai gidan zu Maimuna Shopping Complex saman Bene. A cikin garin Abuja muna da Kwa cikin Saya Plaza saman Bene. A cikin garin Lagos muna Ijebu Bus Stop saman Bene. A cikin jihar Bauchi muna round ɗin CBN daidai State Secretariat saman Bene. Al'ummar ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi daidai gidan ruwa opposite Sonitra saman Bene. Ba mu tallan maganinmu a mota ko baro kuma ba mu kama ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. Cibiyar sassauci magungunanmu suna da inganci domin nima na gwada kuma na da. Sannan wannan cibiya tamu tana iya kai muku magunguna a ko ina kuke a faɗin duniya. Masha Allah. Islamic medicine. Allah ya san dace. Shahararren kamfanin mai suna Giga Plus sun ga muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi saukin gaske ƙasa da yadda kuke siyan data a ko'ina. Sannan za ku iya sayan katin waya na kowane irin layi a ƙasa da naira 100. Bugu da ƙari, muna ba da POS kala-kala na kowane kamfani kamar su Opay, Moneypoint, Fanpay, Flutterwaves, Kuda, Now da dai sauransu. Kuma zai zo muku akan lokaci akan farashi mafi sauƙin gaske. Sannan za ku iya yin cable subscription naku DSTV, GoTV, YoTV, StarTimes tare da biyan kuɗin wutar lantarki NEPA da kuma data card printing. Sannan za ku iya sayan peji na jarida don canjin suna, newspaper, change of name publication. Ina masu rijistar layin waya ko kati za ku iya tuntuɓar mu ta manhajar mu domin akwai alfanu. Muna sayar da katin duba jarabawa wa ek ko neku. Ma'aikatanmu suna aiki a kodayaushe awa 24 don warware matsalolinku. Za ku iya ziyartar shafinmu gigaplus.ng. Za ku iya sauke manhajar mu akan Google Play Store ko App Store Giga Plus. Ku kasance masu amfani da application ɗinmu na Giga Plus. Za ku yi farin ciki kuma za ku ji daɗin mu'amala da mu. Ai mazawa. Ya na ganka kawo wani kili. To me sabo a ciki? Idan na bari ciwon hasada ya kashe ni Allah tsina. Na shafa na sakira, na shafa na tanimu, kalle na har yanzu dan busu nunu. Me sirrin ne dan ammi? To me abun wala shiga cikin gaya masu. Da dan adam mu zuba. Dar. Ka ga sirrin nan. Wannan shine abalasau. Da shi nake man kayan maganin cututtuka da dama na fata. Wannan kuma shine abala olive. Akai ake shafa an ka kula kai na za ga yana shiki yana kyalli yana maganin amosarin kai da sauran abubuwa ina nawa gashi na baka sabalu ma ba ta malulai yanzu na ji magana ya mutu wannan shine na ce ka gidan leda nan kuma na sabuwar Abuja alaikum assalam zi lafiya bala yalla bai na kalala ne wannan shi ne wala. Naga yayi wani kyau abin shi. Ai mutumin yawon ku ya haɗe da abalasa. Gaskiya baby na dawo yanzu ina ciki. Saboda kin gana an ku da abalasa zaki man wanda nake yawo busu kanka bani sabulun wanki ko kula da ki. Sabulu ne ga kamshi ga kumfa ga kuma magance yawancin skin borne disease cututtukan da suke jikin fata. Idan kana amfani da Sanda soap kwanaki kaɗan zaka ga fatar ka ta dawo iwa ta ɗan jariri masu buƙatar tsari ko ɗaiɗai ana samun shi a dukkanin kasuwannin da suke Kano kama da Kurmi, Kwari, Wambai da kuma Sabon Gari sai masu buƙatar tsari ko ɗaiɗai na wasu garuruwan ku kolo mu a lambobin waya kamar haka. Cibiyar nan wacce ta yi fice wajen samarwa al'umma sahihan magunguna na asali
Wato Bara'a Herbal Enterprises wanda suka samu da al'umma mako 6 da tushuka. Mashahuran magani da ya karaɗe birane da ƙauyuka. Kai har ma da ƙasashen ƙetare. Wanda ke da tasiri akan cututtukan jikin ɗan adam. Yana magani ɗai har 100 ba. Yan shiga sirrin waraka. A wannan karan muna tafi da sakon albishir kawai sakikin magani. Amma ɓangaren masu fama da cutar asma. Da duk wata larura ta shafi hanyoyin numfashi na ɗan adam. Yan shifa sirrin waraka. Magani ne da aka samar da shi a zamanance. An samar da su daga sassaƙe-sassaƙe na tsirrai da 'ya'yan itatuwa. Ya samu shaidar inganci ta hukumar NAFDAC. Ga adireshin mu kamar haka. Ko kuma kira lambar waya. Tushen kamfanin mu Bara'a Chemist mai maganin cuta ya bullo da magunguna don warakar mazan mu da mata. Soyayya ta saɗimuwa. Soyayya ta sa shakuwa. Nan ne ake gane kwantan ɓau. Tabbas Aliyu yana buƙatar likita domin ba shi da lafiya. Ma, wallahi Aliyu yana sona. Amma yana sona. Allah ya sa shi yake son ki ba hankalinsa ba. Kuma ban gane ba. Haka dai na ce, domin ba za a taɓa gane mai mutum irin Aliyu yake so ba har sai ya mallaki hankalinsa. Baka gane so ya yake sai idan ya shige ka da ƙarfi. Yi matan bari a zuciya ko koyi marigo mai zafi. Baya uzuri na san ka sani kar ka ganni da laifi. Yau dai na ga sai fara aka ki ta yi bakin ka kaman gonan auduga. Kuma ai yau dole ki gani ina fara. Kin san me? Sai ka faɗa mu. Na samu mata aure. Mata aure? Haba ummi. A maimakon ki kula da jikinki, ki gyara jikinki, kin zubar da abinci, kuma kin tsaya kina tambayar mata aure? Yar ina ce? A nan garin take. Me sunanta? Sunanta Siyama. Idan kika ga yarinyar nan kyakkyawa ce, san kowa kin wanda ya rasa. Ilimin addini na imanin yarinyar nan tafi ne. Ilimin boko kuwa graduate ce. Dakata. Na gane me kake so ka ce. Kana so ka ce min tana da komai a rayuwarta bata rasa komai ba ko? Ni fa ba haka nake nufi ba. Ai dan adam tare yake bai cika goma. Ban ce she is complete. Duka dan adam is incomplete. Kowa ya shi. Sai lissafi kake ta yi. Tana da kaza, tana da kaza, tana ta kaza. Tunda nake da kai yayi kuma ban taba ji kana yaban mace haka ba. Wai na san halinki ne. Kawai ina so in saki a clear wannan ne. Saboda kake zo ki neman tambayoyi ya take. Amma kamar ban tambaye ka ka gaya min fico ɗin ta ba ko? Abinda nake so in yanzu ummi, so nake in wa mommy magana sai ta yi wa abba a samu aje a yi magana nan a wuce gurin. Saboda asbika sa'yan bai dace a ce yanzu zancen wai soyayya ake ba ko wannan, ya kamata a ce zancen zuriya kawai in fara tunanin tare zuriya. Kana so ka aure ta? Ku haifi yaya? Ku tara zuriya? Fata na kenan ummi. Lalle na fahimta a wannan lokacin yayi da kuma. Ka kama da soyayyar da baka taɓa yin irin ta ba. Daga haɗuwa da mace sai zancen aure? Na kamu da san aure ne ummi saboda mu hutawa da raina.
Ina zuwa yar kuma. Ummi, ina kuma za ki je? Na ga yanzu muka fara cin abincin ba mu gama. Ki zauna ki ci abinci mana. Ka ci gaba da cin abincin. Sai da safe. Ummi, Ummi, Ummi. What's wrong with this girl? Why is she crying? Ummi. Na'am umma. Yau kuma me ya hada ki da mutumin naki? Ba abin da ya hada mu umma, me kika gani? Ummi na gani. Kake boye min komai. Na ga kin shigo kina kuka. Kuka kuma? Ba fa kuka nake yi ba. Ki gaya min gaskiya Ummi, kake boye min komai. Ba kuka fa nake yi ba umma. Ummi. Na. Me ya faru? Wallahi umma ba komai. Babu komai. Ba komai. To shikenan. Babu komai. Baka gane so ya yake sai idan ya shige ka da ƙarfi. Yi ma tambari a zuciya kwakwai ma rigo mai zafi. Baya uzuri na san ka sani kar ka ganni da laifi. Ko ba yau ba tabbas za ka fahimci na so ka ko wata rana. Ki gaida min da umma. Za ta ji. Ki ce mata cikin satin nan za ka hau kayan lefanki. Ban saki ban kwana da umma. Ta ni kan ba zan iya wannan aikin rashin kunya ba. Faɗin magana aure ne rashin kunya? Babban ma kuwa. Sai dai idan tare za mu je da ni da kai sai ka faɗa mata tunda dai na ga taka kunyar jaririya ce. Ke, Hollande. Kinga, mai gida ya yi ba da ƙoƙarinki sosai. Kuma ya ce zai ba da kwangilar kayan lefanki sannan kuma shi zai ɗauki nauyin furnitures sannan kuma idan akwai wasu abubuwa da ke bukata sai ki magana. Na gode sosai. Amma ni abu ɗaya nake bukata. Me yake bukata? Ya auri Sumayya. Saboda idan har bai auri Sumayya ba, zan ji takaici kwarai da gaske akan aikin da na yi. Kuma har abada za su dinga min kallon munafuka. Amma idan ya auri Sumayya, har Sumayya ta fahimci waye Abba, na tabbata har duniya ta tashi za ta dinga min godiya daga ita har iyayenta har da ma masoyanta. Hajara, ki sa a ranki kaman ya aure ta ya gama. To alhamdulillah. Ni ina Aaron ne. Oh, Aaron ya yi tafiya a ƙauye wata kakan shi ba ta jin daɗi ba ta lafiya ya je ya duba ta. Allah sarki Allah ya ba ta lafiya. Amin amin. So zan tafi sai da safe. Allah cikin wa'innan bayin naka da suke neman aure na da wa'inda na sani da wanda ban sani ba. Allah ka fitar min da mijin aure wanda shi ne mafi alkhairi a gare ni a zuri'ata da kuma addini na. Ya Allah, da kai kaɗai na dogara, lallai babu wani abin dogara sai kai. Allah ka yafe mu, Allah na tuba. Allah ka bin zaɓi mafi alkhairi. Allah na tuba, Allah na tuba. Ki daina kuka. An riga mun kai kukanmu wurin wanda zai share mana hawaye. Ki daina kuka insha Allah. Matsalar mu ta kusa zuwa ƙarshe.
wato ni ina ga ni Malam Rabiu ina ga Allah ya aiko wannan mutumin ne ya raba mana gaddamar da ake yi a kanki. Saboda Maimuna, duk inda ake neman mutum cikakke ta kowace irin fuska ya kai har ya wuce, da kamala da kamata mutumin nan ya kai. Ke inda za a dubi lissafin ta ina za a ce ga mutum kamar wannan sannan a ɗauke ki a miƙa ki ga Aliyu. Kwatancin bai kai ba. Rabi kakka manta fa da irin halaccin da Alhaji dan gaske ya yi mana. Haba Maimuna. A zamantakewa ta aure ba a duba wannan. Ke ni wallahi har ƙara a ce shi Alhaji dan gaske ne da kanshi, amma ba wannan mahaukacin yaron ba. Baba. Gaskiya na gaya miki. Shi a zamantakewa na aure Sumayya, babban abin da aka kafi dubawa shine kyautatawa da tausayawa da samun natsuwa a gidan miji don a gudu tare a tsira tare gobe kiyama. Amma ta ina za a haɗa ga mutumin kirki sannan a ɗauke ki a haɗa ki da Aliyu a matsayin miji? To, banki ba ko wata ƙwaƙwalwa za a canza mishi, amma dai ba wannan da ke cikin kanshi ba mai motsi. Wa kuma muka samu? Bismillah. To, Alhaji dan gaske ne ba. Alhaji bismillah. To. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Yawwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wai ka san kamar haɗin baki Alhaji? Na'am. To ni ma ban daɗe da shigowa ba sai ga ka. Yawwa, wato niyyata in na gama daga nan sai in je gidanka. Sai kuma gashi ka zo kuna tare. Kaga ka ji ikon Allah. Alhamdulillah. To har yanzu dai muna ƙara mamara ba. Duk da dukkaninmu ba mu yi tsammanin zuwanka ba. Haka ne, kamar yadda ba ku yi tsammanin zuwa na ba. Haka ba za ku yi tsammanin abin da na zo da shi ba. Gaskiya ne. To amma dai Allah ya sa ba wani laifi muka yi ba. Ko kuma Maimuna? To a yanzu dai ba laifi ba ne. Amma in kuka ji abin da yake tafa da ni, matuƙar hakan bai kasance ba, to raina ba zai yi daɗi ba kuma an mun babban laifi. To, shi ko Alhaji wannan abu menene da ba mi maka ba zai zama laifi? Wato a yau din nan kuma a yanzu so nake a warware baikon da yake tsakanin ɗana Aliyu da Sumayya. Ga masu fama da matsala na kankancewan gaba, akwai waɗanda Ubangiji Allah haka ya yi su, bai wuce tsawon yatsa ƙarami, wasu kuma daga baya suka samu waɗannan matsalolin nan. Wasu kuma matsala ce ta sanyi na infection tare da matsala na istimina'i. Mu sani istimina'i tana da illa sosai ga lafiyarmu, domin takan ja matsala na kankancewan gaba tare da sauri na inzali. Istimina'i tana jawo matsala na loss of brain circulatory system, yawaita yin mantuwa, yawaita yin rama tare da matsaloli masu yawan gaske. Kuma duk akwai magungunan da muke bada a warke daga wannan matsalolin nan gabaki ɗaya insha Allah. Gargadi ga masu kallon mu, ku sani akwai madamfara da yawa waɗanda suke fitowa a sunan masu magani, suke karɓan kuɗin mutane. Dukkanin account number da ka gani ba ta Shifawun Islamic Medicine Center ba, to ba tamu bane ba. Ina masu fama da matsala ta hepatitis wato ciwon hanta.
ciwon hanta ya rabu kashi daban-daban, akwai type A, type B, type C. A cikinsu akwai chronic akwai kuma crisis. Ku sani wannan chronic shine wanda yake tara mutum ruwa a liba, har ma yake fitsarinsa yalo, yana kashe masa jiki, har ma yake yawaita yin nishi wato haki da ma zawo ga baki daya. Shi kuma crisis shine wanda yake bin jini da ma dukkanin family, so wanda ubangiji Allah ya kare, ubangiji Allah ya kare mu. Ina masu fama da matsala na sanyi na infection, sanyi na kashi tare da sanyi mai zub da farin ruwa a gaba, ko kuma matsala ta rashin haihuwa da ma dukkanin matsalar ta shafi al'aura, dukkaninsu akwai maganin da muke bada a karkashin cibiya ta Shifa'un Islamic Medicine Center. Ina masu fama da matsala ta HIV, ku sani mun ba mutane da dama magani kuma sun warke a cikin sati 2 garanti. Ina masu fama da matsala na iska, sihiri ko kuma sammu, muna da sirrika masu tarin yawa, ku dai ku tuntube mu. Mutane Ivory Coast, Cote d'Ivoire, Mali, Ghana, Senegal, Benin, Algeria, Murtina, Chad, Sudan har ma da Saudiya, dukkanin muna tura maganin mu a cikin sauki insha Allah. Za ku samu Shifa'un Islamic Medicine Center a jihar Kano, a Medile ta sabuwar gandu, kafin kwanar gidan kaji cikin Uwar Soro Plaza a shago mai namba B6. A jihar Maiduguri za ku same mu a gaba da gadon Lagos Street cikin Rahma Plaza a shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello a gaba da Zenith Bank kusa da AA Boka a saman Bene El Hussein Multipurpose Hall a shago mai namba B2. Mutanen jihar Taraba Jalingo za ku same mu a kusa da masallacin Juma'a na tashar Road Block a cikin AA Rono Plaza a saman Bene. Mutanen jamhuriyar Niger cikin Dusu za ku same mu a Line Canal Turwa STV, Line Rainfall de la Mor. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta buɗe sabon ofishinta a garin Libya cikin garin Misrata, yanzu a haka muna nan insha Allah. Kuma cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center muna tura maganin mu a duk inda kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Labarina.